Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta samu nasarar cafke wani kasurgumin ɗan bindiga da ake neman ruwa a jallo. Kakakin rundunar ya bayyana cewa an cafke ɗan bindigar ne bayan kwashe dogon lokaci ana neman sa. DSP Mansur Hassan ya bayyana cewa an samu makamai a hannun ɗan bindigar mai suna Mati Bagiyo. Masu sauraro kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta ce ta cafke wani da ake zargi da zama jagoran 'yan bindiga mai suna Mati Bagiyo mai shekaru 34 da haihuwa. Rundunar 'yan sandan ta cafke tantirin ɗan bindigar ne bayan shafa tsawon shekaru 11 jami'an tsaro suna farautarsa. Tashar Channels TV ta ce hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar DSP Mansur Hassan ya fitar. Rikakken ɗan bindiga ya shiga hannu. Kakakin 'yan sandan ya ce an kama wanda ake zargin ne a unguwar Galadima da ke cikin yankin Shika a ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna. Tun shekaru 11 da suka wuce na cikin jerin waɗanda rundunar ke neman ruwa a jallo bisa jagorantar ƙungiyar 'yan ta'adda da ke addabar al'ummomi a jihohin Kaduna da Katsina. Bisa bayanan da 'yan sanda suka bayar, an ce Mati Bagiyo ya jagoranci hare-hare da dama a yankunan Giwa, Hunkuyi, Faskari, Ɗandume kafin daga ƙarshe a kama shi. Sanarwar ta bayyana cewa yayin da aka cafke shi, 'yan sanda sun kwato muggan makamai iri-iri, harsasai, wata mota ƙirar Toyota Prado da kuma babura guda biyu da ake zargin an sace su a cewar rahoton jaridar The Cable. A ranar 18 ga watan Yulin 2025 da misalin karfe 5:30 na safe bisa sahihan bayanan leƙen asiri, tawagar 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin shugaban sahin yaƙi da garkuwa da mutane CSP Sani Zuntu ta yi nasarar bin sawu tare da cafke wani sanannen shugaban 'yan ta'adda da aka fi sani da Mati Bagiyo ɗan shekara 34 mazaunin unguwar Galadima a yankin Shika ƙaramar hukumar Giwa jihar Kaduna, wanda ake zargin sanannen jagoran 'yan bindiga ne da ya addabi jihohin Kaduna da kuma Katsina ta hanyar kai hare-hare a Giwa, Hunkuyi, Faskari, Ɗandume da kuma Funtuwa. Ya dade yana gujewa hukuma na tsawon shekara 11. An cifke shi a gidansa inda aka gano manyan makamai da harsasai masu tarin yawa a cewar DSP Mansur Hassan.